Da yawa daga cikinmu suna mamakin yadda ake ƙirƙirar bidiyo da AI kuma za ka gani abin warkassan mutum a zahiri, alhalin ma ba mutum ba ne ƙirƙirar AI da. Wannan duk wani bidiyo da ka ga ana ƙirƙira haka ana ƙirƙira shi da V3. Idan kana buƙata yau a cikin wannan bidiyo zan koya ma yadda za ka fara ƙirƙirar duk wani irin bidiyo da kake son ƙirƙira. Kuma wannan a free ne, ba wai sai ka sa kuɗinka wajen generating na wani bidiyo ba. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka fara ƙirƙirar bidiyo a VO3, yadda za ka buɗe account ɗin Google Plus akan VO3, yadda kuma za ka fara koyo yadda za ka fara ƙirƙirar bidiyo. Kada ka manta idan kai sabo ne yaɗa wannan bidiyo subscribe domin wadawa su amfana da shi sosai, kuma ka bi mu har ƙarshe domin ka amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yawa daga cikin mu sai da za su amfani da VO3 wajen ƙirƙirar duk wani bidiyo da yake son ƙirƙira ba. Za ka ga bidiyo na VO3 za ka ga kamar a suna da abin mamaki, domin wani bi ma ba ka iya bambanta da ƙirƙira AI da ƙirƙira mutane na zahiri. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka fara kwaikwayo yadda za ka fara ƙirƙirar bidiyo da VO3. Domin idan kana son ka sani kada ka manta ka bi wannan har ƙarshe domin ka amfana, ka yaɗa wannan bidiyo domin wadawa su amfana da shi sosai. Za ka shigo cikin Google Chrome ɗinka, bayan ka shigo cikin Google Chrome ɗinka sai ka rubuta Plus AI, gashi nan da ya bayyana nan, kawai sai ka danna shi nan kamar haka. Bayan ka danna shi gashi nan da sun gudu, gashi nan da kun sun gudu, idan ka yi ƙasa nan gashi nan sun gudu Plus Google Lab, sai ka danna nan kamar haka. Bayan ka danna nan to za ka ɗauki ta nuno ma duka wannan wuri. Bayan ta nuno ma wannan wuri sai ka zaka nan gasa nan na rubuta wajen create with Plus, sai ka danna nan da ƙasa nan, sai ka danna shi nan kamar haka. Bayan ka danna shi to za ta ɗan hoke. In ta hoke kai tsaye za ta nuno ma duka wannan wuri inda za ka fara create, sai ka zaɓo email ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi wajen ƙirƙira wannan Google Plus don ka fara ƙirƙira duk wani bidiyo da kake buƙatar ƙirƙira. In ta nuno ma ka zaɓi email za ka zaka nan, sai ka zaka nan ka rubuta ka yi question duka wannan abin bi, sannan sai ka zaka nan ka danna save, sai ka dannawa. Bayan ka danna sai ka yi ƙasa, bayan ka yi ƙasa sannan sai su gudu ma continue, sai ka danna wajen continue, sai ka danna continue kamar haka. Bayan ka danna continue za ta nuna ma duka wannan irabo. Idan kai sabo ne a cikin wannan za ta nuna mana ƙasa inda an gwado new project, sai ka zaka nan ka danna now project. Bayan ka danna now project za ka ɗan jira shi ko kafin ya gama hukewa. To shikenan za ta gwado ma duka wannan abin. Yanzu idan ka ƙare sai mu shiga cikin GPT sha ɗinmu ta ƙirƙiro mana wani form na bidiyo wanda ya kamata mu fara amfani da shi sosai wajen ƙirƙira duk wani bidiyo da muke son ƙirƙira akan VO3. Bari mu gani wani irin bidiyo ya kamata mu yi amfani da shi. Gashi. Gashi bari mu amfani da wannan wajen ƙirƙira wani VO3. Bari mu amfani da shi, ko kuma za mu iya shiga cikin wani Chrome ɗin sai mu ba ta umarni ƙirƙiro ni Chrome video da rain video na wani mutum mai kiwon dabbobi ne. Bari mu ba ta wannan muke ta ƙirƙiro muna prompt na wani bidiyo na mutum mai kiwon dabbobi ne, sai mu rubuta nan mata nan seri video, gashi nan sai mu danna wannan plus kamar haka. Bayan mun danna wannan plus za mu ɗan jira ta kafin ta gama ƙirƙire-ƙirƙirenta. Gashi nan ta ƙirƙiro mana plus a cinematic video, a handle man, wani can show environment food. So bar mu sai mu kula shi nan, sai mu zaka mu kwafa shi nan. Bayan mun kwafa shi nan sai mu zaka nan
cikin Biotron ɗinmu gashi nan, sai mu zaka mai posting ɗin shi nan. Bayan mun posting ɗin shi nan za ta gwada mana inda Bio3 gashi mu ƙara ja gashi nan wajen nan inda ta gwada na inda ya kamata mu yi mai gyara. Idan kana son ta zai rika sama ɗan bidiyo biyu sai ka zaka nan ka danna mata za ta rika sama ɗan bidiyo biyu. Idan ka zaka nan kuma cikin from ya YouTube ne kake son ka rinka sawa ko kuma da cikin TikTok sai ta nuna ma wannan abu. Idan cikin YouTube ne kenan sai ka bar ta nan sai the knife. Bayan ka bar ta nan sai ka zaka nan ƙara dannawa wajen canja buwan ne da sauransu. Idan ka ga dama nan kana ibranta kamar haka. Bayan ka ƙare sai mu shiga wajen nan wajen plus ɗin ga sai mu danna shi nan kamar haka. Bayan mun danna shi za ta fara creation ɗinta na bidiyo. Sannan muna yadda ƙara komawa sai mu ɗauko season 3 gashi. Bayan mun ɗauko sai mu zaka nan mu zaka mu kafa shi nan kamar haka. In muna so kenan sai mu ƙara aika, amma bari mu tsaya mu gani ya buɗe mu ga kamar irin abin da za ta ƙirƙiro muna. Idan ya zaka nan shi ma wannan idan ka gara ma za ka iya zakkuwa kai mai kuskure ma kamar yadda na gaya mana. Idan ka danna nan in kana son ka mira shi guda na kenan sai ka bar zaman guda. Bayan ka bar zaman guda nan idan cikin YouTube ne za ka sa sai ka bar shi nan wajen paysage. In kuma cikin TikTok ne kuma kana son ka bar shi ne short ne domin ya zama ma viral sai ka bar shi nan fortare. To idan ka bar shi nan za ka iya duk komawa nan inda wannan place ɗin ga bayan ka danna za ta ƙara taya kuma wajen generating na video. Amma bari mu ga wadda wannan bidiyo zai banyewa sannan mu yi amfani na biyu. To ga wannan bidiyo na biyu bari mu danna wannan gashi nan. Idan kana so sai ka danna nan gashi nan. Idan kana so kai download ne sai ka danna nan wajen download gashi nan. Bayan ka yi zaka nan ka danna za ka iya ɗauko abin da kake son ɗauko wajen download. Bari mu gani wani iri zai kamata mu amfani da shi. Bari mu amfani da wannan gashi. Idan ka gara ma shi kuma wannan na biyu za ka iya zakwa sai ka yi download ɗin ne nan kamar haka gashi. Idan ka gara ma za ka iya jira na uku gabaki ɗaya kafin ya ƙare sai ka zan kai download ɗin ne. Wannan idan wannan bidiyo ya burge ka kar ka manta da yaɗa wannan bidiyo domin uwa da wasu amfani da shi sosai. Ba shakka wannan bidiyo zai burge ka domin idan kana son kai bidiyo na viewers na wanda zai ta a viral za ka ga abin kana tantama shi mutane na ko ba mutane bane. Duk wannan bidiyo ana iya haɗa shi ne da Veo3 kuma wannan Veo3 a cikin sauƙi za ka iya haɗa duk wani bidiyo da kake son haɗawa. Ga bidiyon ɗin ya buɗe nan kamar haka. Bayan ya buɗe nan gashi nan wannan na biyu gashi da sun gwada gashi. Za mu iya komawa kuma cikin wannan bidiyo namu na gaba gashi nan ma shi ma ya buɗe sai mu zaka nan mu ƙara danna nan gashi nan mu zaka mai download ne. Kada ka manta gashi nan bayan mun zaka nan cikin wajen download duk ga bidiyon nan wani mun kai download nan. Na farko shine gashi nan za ka yi amfani da shi wajen saka cikin YouTube domin idan ka yi amfani da shi za ka kana samun yawan mabiya sosai a cikin YouTube ɗinka. Ko kuma idan ka gara ma za ka yi amfani da shi cikin TikTok ɗinka idan ka mira shi portrait TikTok gashi nan. Kada ka manta da wannan bidiyo ya burge ka kada ka manta da haɗa shi da yin uwa da wasu amfani da shi. Idan kana son haɗa shi sai ka koma cikin CapCut ɗinka wajen haɗa shi. Bayan ka koma cikin CapCut ɗinka sai ka ɗora su wanda zai tashi bidiyo dogo. Idan wannan bidiyo ya burge ka kada ka manta da haɗa shi da yin uwa